amma lokacin ba inna lillahi da akwai inna lillahi da annabi yaqubu cewa zai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kirkeci ta cinye mun dana yusuf, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tafi ambatar mun da dana yusuf, inna to babu ita, kawai sai ce ya asafa ala yusuf. To shi yasa aka bamu idan mun shiga masifa, faduwa ne, hadari ne, damuwa ne, tashin hankali ne, wata matsala ne, me za mu ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a kiran wani dan adam in ka shiga masifa, ko wani shehu saboda girmansa, ko wani wali, ko wani akar makalla, ko wani bawan Allah, ko waye shi, ko waye, ba a kiransa in an shiga masifa. Allah ake kira, daga Allah muke, gare shi zamu kowa. In mutuwa aka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In gobara ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In wani bala'i ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. duk abin da ya same ka musulmi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قال عند المصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها إلا أجره الله وأخلف له خيرا منها. أم سلمة مات النبي صلى الله عليه وسلم تشي ناجي النبي yana cewa duk wanda ya faɗa lokacin da masifa ta same shi yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ƙara ma da wannan addu'ar Allahumma ajirni fi musibati, ya Allah ka ba mu kariya, an gane ko, ka bani tsaro ko ka bani lada akan wannan masifa da ka ɗora mini, kuma ka maye mini wa akhluf li khairan minha, ka maye min da abin da ya fi wannan masifar alheri. Insha Allah ta'ala sai Allah ya bashi kariya, sai Allah kuma ya bashi lada, kuma wa akhlafa lahu khairan minha, sai Allah ya maye masa duk abin da ya same ka na asara ko bala'i ka ce inna lillahi ne, to sai Allah ya canja ma. In mutuwa ne aka yi maka, sai Allah ya canja maka wani abu da ka samu farin ciki. To me yasa yau mutane suke ɗora cewa inna lillahi ko ba su masa inna lillahi ba koyar da su ba haka. Ko yaro ne a koya mai a makarantar islamiyya ne, makarantar boko ne, da wani abu ya faru inna lillahi, amma abin tausayi da zai baka tsoro, wani malam za ka dattijiya tsohuwa, wani abu kwatsam ya faɗi ga zinan shehu wani shehu ajiya ana tsohon yayi ne, an daina. Shehu kuma shehun da yana kabari yana kwance, ya zai tsallako ya zai miki, me zai iya miki? Ba wani shehun da zai iya maka wai bala'i ya same ka, babu. Su ma masu cewa shehun ai yanzu sun daina, sun koma Allah suke kira, saboda an gwada an gabaci. Kula fa Allah ba a hada shi da kowa, ko wani wanda ya sai maka wani abin da Allah zai maka shi, babu shi. Ta ce falamma tuwuffi Abu Salama, yayin da mijina Abu Salama ya rasu, qalat man khairun min Abi Salama, waye yafi mijina Abu Salama alheri? Ita da mijinta Abu Salama ya rasu, mijinta Abu Salama da Allah ya masa rasuwa, kawai gani take na rasa miji har abada, ni dai da samun wani miji irin Abu Salama babu. thumma qultuha, sai na faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Tace fa akhlafani Allah rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da musibar ta same ta inna lillahi, ta kace Allahumma ajirni fi musibati, tace sai gashi Allah ya canja mun da annabi, aiko ya fi Abu Salama.
ita a tsammanin ta bata taba tsammanin annabi zai neme ta ba, gani take ina ita annabi ya neme ta, haka gani take a cikin mutane yawa ya fi Abu Salama. Wallahi malam tana faɗan wannan kawai sai gashi annabi ya aiko yace Ummu Salama matar Abu Salama, mijinta abokin annabi ne, yana da tarihi. Abu Salama ya yi hidima wa addini sosai, ba lokaci ne dan in na shiga tarihinsu ba za mu iya gama wannan babin ba. Da Allah ya ɗauki ransa, annabi ya tausaya wa iyalinsa, sai annabi ya ce tsohuwar mata ce, ta tsufa, ta yi shekaru, tana cikin matan annabi masu shekaru da yawa. Sai annabi ya ce a je a gaya mata zai aure ta kawai. Malam kaji manya masu karamci, mutum babban mutum ya zo yana ya tsaya ya auren taimako bai zai ba, sai dai yana neman yan ƙananan mata sa'annin jikokinsa, sai a ce haba alhaji ai wanda ka samu yar yarinya ka karasa da ita, dai tana sa maka hawan jini da ciwon zuciya. Wallahi sai ta wulakanta su, daga karamar yarinya ya 17-18 tana dakawa babban mutum tsawa, wai me ake mana irin wannan, ce a bakin ke haƙuri mana. Wallahi nan ko in ya zo fa gaishe shi ake a kamfani a wai ana ganin babba ne, amma karamar yarinya take dila shi. Me yasa? Kwaɗayin duniya da fifita sha'awa akan wani abu. Tura kuɗi ta ce bai isa ba da turawa, a lokacin uwarsa kuma tana can tana cikin wahala. Wallahi masifar da Allah ya jarabe su kenan, su yi ta kashe wa ƙananan mata kuɗi, yara ba addini ba wani abu, amma ba sa iya taimakon iyayensu. Dama in baka share masallaci ba to ka shirya ka je kai sharar bola ko kasuwa. To bari ku ji halin mata kuma, bari ku ji halin mata. Wannan ɗabi'a ce, kai ma yaro ne, me kake wani alaba da zada dan karamin yaro, wallahi karami da shi, kai da baka fara kama tasha ba, ai kai baka yi rijista ba tukunna, kai ka zo layin ka za ka gane kuranka ne, ba Allah gyara muku su ba. Mu dai yanzu mun riga mun zulma, sai dai abin da Allah yi. Malam da annabi ya aika mata, sai ta ce a gaya masa tana da sharuɗa. Ta ce na farko dai, ta ce inni imra'atun musinna, ni mace ce mai shekaru. Kada annabi ya yi tsammanin abinda matansa ƙanana za su iya masa na hidindimu ni zan masa, ni na yi tsufa na shekaru. Kuma gaskiya ne, don macen da ta ɗaga shekaru ka auro ta, to kar ka ɗauka kazar-kazar ɗin 'yar ƙaramar yarinya ita ma za ta iya. A'a, wani ya zo ya kawo ƙaran matarsa, hajiya ba ta kaza, hajiya ba ta san kaza ba, ya soyayya nan. Ta ce malam ina ni ina maganar soyayyan yara, ina da jikoki. Ta ce ba zan iya ba, ni ba auren nan ma don ibada ne na yi. Ku yi musu uzuri malam, sun yi shekaru, tsoho ne, yaushe tsoho zai iya kayan yara, sai dai ta yi iya abin da za ta yi. Annabi ya ce ba komai. Shi da ya auri su Sauda bintu Zam'a al-Amiri.